M&M Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye sababbi da mu. A gaya mun wani aljani, ni tsoron aljani nake, ka je kuka bunki a gani, mu muka sare ta. Tsoron wani aljani ne, waye aljani? Palace Door, inda nake gaye na ruwa da wani aljani na kada masu ƙarfin yake. Ma a duniyar nan nake faɗa ma babu wanda nake jin tsoro. Aljanu babu irin wanda ban gani ba. Mai kilago sai da na shiga cikin ruwa shi yake tsamo ni, muna tare da shi ba. Wallahi da jin ku nake. Ni aljani ina sabo abin sawa aba bai. To jiya ina gaya ma jiya yarinyar nan da na gaya ma wata aljana ce nake soyayya da ita. Yarinya a bubbles muna a shi aljana ce yanzu normal muna tare da ita yanzu yarinya jiya ma ta dauke da muka je mu da mu. Alika kalmun da ta sayi wallahi aljana ce yarinya ce budurwa ce shekara ta 360 gaskiya ne wallahi Allah Rolex din nan ma da ka gani ita ta sayi mu agogo Rolex banza aljanun wadi Haba aljanin banza, waye aljani? Har zan ga aljani na gudu ne ni. To aljanu tsoron gayu suke. Kon alfarma ya fi saka kudin san mun ruwa in wasa da alama yau akwai liyafa baby yi da gaske ko ki kasa amma na ce ba me mahimmancin dakewa ko kuwa rawa a cikin labewa bayan kidan rawa kuka nema